alajja da rai. Amma na yin kira ga maza mata da mu gyara halaye. Shashaye babu daɗi yawon bariki bai fada ce ba. Farko kai zan yi sanyawa ne kake yi mun koyaushe Allah kuma baka kasawa. Kada famin ka kara tsaya min yau baitin na shiryawa. A bar hukuma ta hisba na ɗauko sakar na kasawa. Mahamudu manzan madan baba Ragun Aminatu bin Abdullah san shi ba zani daina ba. Har alihi hada har da sahabbai na ba zani kauce ba. Min darajar suna yoro ko kare masu san ci gaba. Na ɗauko zani so ku buɗe kunnaye. Ban san ci gaba ne shi yasa zan yi ban su kai waye. Na san kun sani kun shirya masu shiri da yammaye. Alaja zamanin ka kuma da ku yi ta kama wawaye. Fita operation domin kamo masu yin laifi. Ba maza ba har da mata kun kowa kuma ba ku cin zarafi. Kuna kamo karuwai da mashaya manya hasafi. Don ku cutar da su ba sai dai ku yi musu nasiha ya fi. Musu duba za a ba su ilimi har tarbiyya gidan hisba ba wai ne ba. Abin da ke kara birge ni wasu aure an musu duba. Dama wasu sun shiryu barki san ba su kara ba. Kayan maye hisba bar ta gyalewa. Sana kama su ba su raga musu kowa ne da na duba. Sannan masu shigowa da giya su ma ba su sami yanci ba. Hisba tana kwamushe su aiki suke yi ba su zauna ba. Katsina ta yi samsa babu yan maye. Amma akwai su kushe da to a ɓoye ne ai suke maye. Domin lungu da sako inda suke zama ai suke maye. Hisba na zuwa domin kame da mai gyara halaye. Dan maza zan yi ɗaukowa. Masu matsala ta aure shafi na ku yanzu zan yi budewa. Hisba tana yin sulhu kan matsalar aure na dubawa. Miji da mata a sulhunta su koma gida su tarewa. Hisba su kan yi saitawa. Zama ne ba ya daɗi gunda dai iyaye su gyarawa. Su ba su shawara kyawawa matsalolin ai saitawa. Wanda zai biya ku aikin da kuke yi mun yi godewa.
kwaunawa don kuɗi ba suke yi kai ɗan hisba kun yi dacewa. Aminu Usman kai ne shugaba uban zuga Abu Ammar kumandan hisba aikin ka baka yin burga na doko Umar da gwani na kai ne Hamza na hanga saya a baitukan na yau dan so ba dan wai na yo burga. Kai shugaba kai ka zamo jagaba ba za su iske ka ba dan ka zamo kainuwa Allah ya magar kuwa kai ka zamo kokuwa kumandan hisba kake dan amana kake mai taimako ai kake maƙiyan ka ƙarya suke dogare su kake da ka fito sun ware ba sa iyawa da kai.